Kai Allah ya kyauta wai a ci yanzu ta mata ban da sana'a kai Allah ya kyauta ku da yake ai ba ba halin ba kai ah to ai haduwa ta zo daidai da zama ga wani ba an Allah nan da kani za a samu wani abu jikin shi har ka ga inji Assalamu alaikum. Hey, gida. Hey, Allah ja da rai. Wallahi kalo kalo wala luke. Wallahi. Eh, ka san gidan yaro ba dadi. Kai. Gida yanzu ya za. Ba dai gidan yaro aka je ba. Mar dai yanzu na kusa da kai da mutan gida. A dole Allah ba mu damshin ku. Hey, gida. Abi gina ai ku ya ku shiga hali wallahi ai sai wani kala ku kuna shiga what wai wannan yaron din ku sai shi zai ma uban gida na saka kan kai dan uban gida kai kai barawo ne kai Kai Ah Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah ya riba kwana ri. Wallahi kwana da kaso mun leka can. Okay leka. Wallahi. Sai ne ga gagan ustaz. Wallahi. Ni na yanzu ba ruwa na. Ai ne da ne. Ni ba ma ta wata. Ni gidan yaran hali. Wallahi. Na ga wa ƙarin iskanci wannan san dai ka wa sa. Baba wa ce ma wai an ji yaran. Eh zai zo na sai ne. Ai halin yaran. Yo gida can ba kai da ni. Ai ya ina kan kaji na na kama zabino na kama. To da Allah, na Allah ka rahima. Ai na rahima. Kai ka san na taba kama ka kai ka san na bari what kai ina ka ci mu amana wallahi tallahi na bari kauna ni ka ci mu kai ko na ungo ne karagan ka ci duwa ka buna ce ga mutane fara kama kai ka ci mu wallahi